Ni a yau da insha Allahu jawabin namu za mu yi shi ne akan WhatsApp, application ɗin WhatsApp. Kamar da kuke gani, application WhatsApp ya zo da waɗansu sabbin abubuwa da dama waɗanda mutane da yawa ba su san da shi ba. Waɗannan irin abubuwa ne waɗannan. Domin sanin su ba tare da ɓata lokaci ba, ka biyo mu kai tsaye zuwa cikin wannan application ɗin domin ka san waɗanne irin abubuwa ne haka. So tare da dama application WhatsApp mutane da yawa suna ta yin complain akan waɗansu matsaloli wanda yake damun su, musamman ma kai kana so kasance online ko kana so ka hau online amma baka so wani ya san cewa kai kana online, ko kuma domin kana gudun kada dai idan ya ganka zai maka magana kai kuma baka shirya yin magana tare da shi ba. Mutane da yawa suna ta abin nan, saboda haka sai ka kalla mutum ya kasa hawa ma saboda mutum guda ɗaya kuma saboda mutum biyu, kaga haka din kuma alhali wani. To dan haka ne wasu suka zo na suka yi nazari akan wannan matsalar, suka kawo mafita mai tsaukin gaske wanda kowa zai magance shi. In ka duba ta bangaren hannunka na dama za ka kalla da akwai wasu digo guda uku, ka shiga wannan digo kai tsaye. Kana shiga cikin wannan digo din ka zo kan settings ɗinka, sai ka shigo cikin settings. In ka shiga settings gashi zai kawo maka option kamar haka mai da sauransu gabaki ɗaya, sai ka zo kan account ɗinka direct. Kana shiga cikin account na farko wanda yake da alamar kwado, shi zaka shiga privacy, sai ka shige shi. Kana shige shi gashi zai kawo maka option kamar waɗannan abubuwa kamar haka, who can see my personal information. To wannan shine yana maka tambaya akan cewa su waye wani yaya kake so bayananka su kasance. To wannan na farko da yake ganin sa, in kana bukatan kada mutum ya kasance ya ganka online, to sai ka shiga wannan bayanin na farko. In ka shige shi haka last send, in ka shiga haka nan gashi ne za ka maka option guda uku. To in ka shiga everyone, in ka bar shi a cikin nan, to kowa da kowa zai iya ganin ka in kana online kenan. In ka shiga my contacts, to wannan shi wanda yake da number sai shi yake da number kenan, shine kadai zai iya ganin ka online. In ka zo akan nobody, kuma babu wani wanda zai iya ganin ka a online kwata-kwata, babu wanda zai iya ganin ka online. In ka zo a cikin na uku, wato shine nobody din. Sa'annan kuma na biyun sa shine my profile. In ka shiga profile kuma gashi nan zai kawo maka option guda uku, shi ma in ka shiga everyone, kowa da kowa zai iya ganin ka online. In ka zo akan my contacts kuma shi ma sai wanda yake da number sa yake kuma da naka. In ka zo akan nobody kuma babu wani wanda zai iya ganin profile ɗinka. Profile ɗin shine mai hoton da yake aza kan profile ɗinka. To in kana so wannan zaka iya ka hada su da last send ɗin da kuma profile ɗin, zaka iya ka hada su gabaki lokaci guda ɗaya. In kana so sai ka kulle na last send din, babu wanda zai ganka online, sai kuma kulle hotonka kuma. In ka kulle wannan gabaki dan mutum zai kalla akan cewa gashi nan fa an nuna masa akan cewa kana WhatsApp, amma me babu yanda zai iya tabbatar akan cewa gashi domin me ka kulle dukkanin waɗansu bayananka. About, in ka zo about din kuma shine abu bayanai waɗanda suka shafe ka, shi ma the same thing. In ka shigo, in ka bari akan everyone, kowa zai iya ganin ka. In ka zo akan number 2 kuma shine contacts ɗinka kawai wanda yake da line ka kawai. In ka zo akan nobody kuma babu kowa. Sannan kuma sai my status shi kuma idan ka shiga, wannan matsala ne wanda yake damun mutane da yawa. Abin da yasa ne wannan video din ma saboda wannan status din ne, shine babba reason. Me yasa mutane da yawa yanzu zaka gani suna so a ce sun daura hoto akan status nasu, amma kuma ba sa so waɗansu su gani. Kamar misali samari ko kuma 'yan mata, za ka kalla wani yana so ya aza hoton budurwarsa, ko kuma saurayi yana so ya aza abinan budurwar tana so ta aza hoton saurayinta, ko kuma yaro yana so ya aza wani hoto ko video akan profile ɗinsa, abinan status ɗinsa, amma yana tsoro kada wani ya kalla ko kuma wasu su kalla. Saboda haka shi yasa WhatsApp suka yi tunani, suka kawo hanya mai tsauki ta yadda zaka magance wannan damuwa. Me zaka yi? In ka zo a cikin my contacts ɗin, kowa ma ya riga ya sani. In ka bar shi a cikin my contacts ɗinka, shine wanda yake da ainihin contacts ɗinka, kai ma ke da nasa, wanda yake da numbansa a cikin wayansa, wa numbanka a cikin wayansa, sai kuma kai kana da numbansa a cikin wayanka, shine tukunna zaka iya ganin sa. Sai kuma na biyu, in ka zo na biyu kuma in ka shige shi haka, ka gani hang status from, wannan yana nufi akan cewa ka boye bayanan status naka din ta amma waɗansu waɗanda ba za su gani ba. To ku duba yadda kuka kalla wannan an yi makin din waɗannan jajajaja nan, to waɗannan kenan idan har na ɗauka na aza abu akan status ɗina, yanzu su ba za su gani ba kwata-kwata. Amma sauran duka 'yan cikin contacts ɗina ba za su gani abin da za su gani, amma kuma su waɗannan da na yi musu alaman tikin ɗin su ba za su gani ba. Kana tikin kawai, ka gama tikin ɗin waɗanda ba ka so su kalla status ɗinka, sai ka zo da bangaren ka dama gashi na alama na, sai ka danna shi haka, sai ka zo nan. In ka gama tikin ɗin su, in ka gama tikin ɗinsu wanda yake so ka yi tikin ka yi tikin nasu, sai ka zo kan wani alama good ɗin, sai ka yi good haka, shikenan
ya riga da yi settings ɗinsa waɗancan yanzu ba za su kalla profile ɗinka ba. Sai kuma na ukunsa, shi kuma na ukun nasa ɗin shi ya yake, shi yanzu haka na uku ɗin haka da yake ganin sa wannan na uku ɗin, shi yanzu idan har kana so waɗanda kake so su kalla status naka ɗin, bambancin su ba ku ji, shi na biyun can waɗanda zaka ɓoye musu ba za su kalla ba, shi kuma na ukun ɗin waɗanda yake so su kalla status naka. Ala misali mu ɗauka kan cewa cikin wannan gabaki ɗayan bana son kowa ya gani, sai waɗanda na zaɓa, misali kamar Ahmed, sai kuma Amina Kaduna, sai abin nan da waye da sauransu haka, wannan da na yi ticket ɗin yanzu su ne kaɗai waɗanda za su iya ganin status ɗina in na ɗaura, in ba so babu wani wanda zai iya gani. To in ka zaɓi waɗanda yake bukata a ce su gani, in kana danna alamar kuɗin nan shikenan yanzu babu wani wanda zai kalla status naka idan har ba su ba. Sai kuma abu na biyu wanda nake so nuna mana shine abin da ya shafi wato zaka kalla waɗansu lokutan mutum zai saka ka a cikin group kai ba tare da ka so an saka ka a cikin group din ba, saboda group din mai akwai group na wanda yake na basa, akwai wanda yake gabaki da group da wanda bai maka ba da sauransu, me kana gani aka ana ta saka ka a cikin group, musamman idan wani ya bude group a cikin group da yake sai ka kalla copy nambobin da yake cikin group din gabaki daya ya je saka a cikin abin nan group nasa. To wannan in bai maka ba zaka zo ga hanya mai sauki, zaka zo cikin wannan groups din, in ka shiga cikin group din nan gashi nan wannan yana tambayan ka akan cewa who can add me to group, waye zai iya aje ka akan group, ka gane a cikin group. To wannan in ka shiga everyone din to kowa da kowa zai iya aza ka kenan. In ka shiga my contacts kawai kuma ko wannan kuma dukkan wani wanda yake da number ka su ne za su iya aje ka, idan ba haka ba kowa da kowa ne zai iya aza ka cikin group ba. In ka zo a cikin my contacts accept, shi ma wannan kuma sai waɗanda kuke tura sako da su mai da sauran sa haka kai canja sako, kai ka tura masa sako shi mai tura maka, akwai contacts nasa, akwai number ka a wajen sa, sannan kuma akwai kuma number sa a wajen ka, akwai number ka a wajen sa, sannan kuma akwai number sa ma a wajen ka. To in kana shiga sai ka zabi wanda ya maka, sai ka danna shi ma don, in ka danna don shikenan babu wani wanda zai iya maka abin nan. Kamar da kuka gani, to ina gani shine iya gabaki da abin da zamu iya kawo muku a yau. Idan video na ya burge ka, da Allah kada ka manta da alamar liking, ka danna mana liking, domin shine kadai wani hanyar da zai dinga sa a yada video nan zuwa wurare waɗanda ma ba su same shi ba su ma su samu ganin sa. Sa'annan kuma kada ka manta in baka danna mana subscribing ba, ka danna mana alamar subscribing, domin shine kawai zai ba mu ƙwarin gwiwa da zamu dinga kawo muku video akan lokaci. Mun gode da kasancewa tare.